It's okay. I know. Kaza ce mota ta buge ta amma kuma bata karasa mutuwa ba shine nake son mazan je yanka. Kama a ce ta mutu wai ba kuɗa ma ba. Je ka wasa waje. Bari mana, ka je ka wasa a waje na ce. Da Allah ka je ka. Don't I looking at God, you go to your work. Go to your work. Zauna mu ci abinci. Mun ka gama yadda kaza ne je so. Je ka. Wallahi wannan da a ce ba kawo na bane. Yau sai ya san yana gidan soja.